Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon video na. Na san wa'anda suka saba kallon video ina sun yi missing ina na receiving. Wannan takardar ita ake nufi da A4 paper, zaki sa ta ne
kashi an gama ko jama'a yanzu ne muka zo ƙarshen yanda ake daurin dan kwalin atamfa wanda na nuna muku kala-kala ina fatan kuma za ku gwada kuma za ku turo mu hotuna dan in gani sannan kuma in nuna wa sauran subscribers progress din da muke samu akan wannan tutorial da muke yi ko da yaushe wannan dauri na yin shi ne idan kina sauri saboda waɗanda yawanci za ku ga suna sauri za su fita biki ko za su je unguwa su ta kokarin yanda za su yi su lankwasa dan kwalin atamfa su yi yaki amma in kika yi amfani da wannan zaki kyau kuma daurin ki zai zauna ya fito sosai dan haka mu hada a video na gaba inda zan kawo muku wani sabon lale na yanda na yi spending din December dita wato abin da ya hana ni na saka muku videos wannan tsawon lokacin abubuwan da nayi wato abinda ake cewa